wannan shine yanda ake zuba alimin a cikin ruwa domin a hada alimin, wato alim solution, kamar yanda muka yi muku bayani. Yanzu gashi nan ana zuba, an zuba buhu biyu, to a haka za a yi ta zubawa har sai an zuba buhu 150 a ciki. To haka kuma kamar yadda dai kuke ci gaba biyan mu a cikin yanda ake tace ruwa domin a samar da ruwan famfo tsaftatacce. Wannan ruwan da kuka gani yanzu ya fito daga clarifier tare da alimin a cikinsa. So reaction yana take a wannan guri da kuke gani yanzu. Wannan shine pipe din da yake daukan su zuwa waɗannan tankuna da fena waɗanda ake kira da settle tank. A cikin settle tank din kuma sai datti yayi ƙasa, sludge kenan, sai shi kuma ruwa mai kyau ya yiwo sama. Idan ruwa mai kyau ya yiwo sama sai ya dinga fitowa kamar yadda kuke ganin sa haka a cikin wannan hanyar ruwa da take ɗibansa. Haka kuma wannan da kuke gani ita ce tukunyar narkakken alimu, wato alimin ɗin da aka hada a can inda ake hada wato sinadarai. Idan aka zo aka zuba shi a nan, to shi wannan alimin narkakken yana bi ta wannan pipe da kuke gani haka, sannan ya je ya fada cikin ruwan kogi wanda yake cikin clarifier domin fara tace ruwa a karo